wannan gayyata ga salcewa shi mai girma da babban gwamnan jihar Kano, kuma an tattauna abubuwa da yawa kamar yadda abubuwan suke. Na farko an yi karatu na baya na irin nasarori da kuma ɗan kurakurai da kuma matsaloli da aka samu a faɗin gudanar da aikin haji a tarayyar Saudi Arabia, wanda ƙasar Najeriya gaba ɗaya ta sa tana ɗaya daga cikin wanda suka halarta tsarki. Kamar yadda aka faɗa, kamar yadda muka ba da sanarwa a baya, hukumar Saudi Arabia da kuma hukumar jin daɗin alhaji ta ƙasa sun aiko da takardu na fara karɓar kuɗin aikin haji a bana a bara a kusan da wuri, wanda wannan yana nuna cewa akwai cikakkun tsare-tsare domin tabbatar da samun inganci. Wanda idan ba a manta ba, a baya mun ba da sanarwar fara karɓar kuɗin ajiya ga dukkan alhaji ko hajiya da take da bukata ko take da sha'awa ko fata za ta halarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali a wannan shekara mai kama ta 2019 a matsayin za mu karɓi kuɗi na ajiya a matsayin naira miliyan 1.200 kacal, a matsayin har zuwa lokacin da hukumar Saudi Arabia ko kuma hukumar jin daɗin alhaji ta ƙasa ta gama tantance adadin abin da kowane alhaji ko hajiya zai biya. Haka kuma Saudi Arabia, bayan mun ji an tattauna, akwai tsare-tsare da aka bullo da shi, musamman na tsari na kusancin koso da aka samu na maganar biometric a bara, ma'ana ɗaukar sahihan bayanai na dukkan alhaji ko hajiya ta hanyar inji mai kwakwalwa ko kuma wutar lantarki. Matsayakon da aka samu da kuma cewar shiya ɗaya ce kawai aka tsara, wadda Kano tana daga cikin shiyoyi guda uku, Abuja, Lagos da kuma Kano, wanda kuma mu Kano akwai cunkoso na yan international, akwai cunkoso na dukkan jihohin arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas a nan jihar Kano za su an samu cunkoso a wannan lokacin. Bisa koke-koke da korafe-korafe da la'akari da yadda al'umma suka sha wahala, Allah cikin ramarsa hukumar Saudi Arabia ta amince cewa a bana dukkan alhazai, dukkan jihar ta samu alhaji mutum 300 na farko tana iya ɗaukar su kai tsaye domin aje a tabbatar da an yi masa wannan biometric, kuma an yi saving, an ajiye a cikin inji mai kwakwalwa yadda cewa za a samu ragin cinkoso. Ma'ana dukkan alhaji ko hajiya da suka fara biyan kuɗaɗensu cikin takaitaccen lokaci za mu gayyace su domin tabbatar da sun samu wannan ɗaukar sahihan bayanai ta hanyar inji mai kwakwalwa, wanda za a samu dama na yin tsare-tsare.